Maryam ba zan bar ki ba, ke zan yi wa dukkata ke na tunda baki kini ba. Kina faɗin zamu rayu da ni da ke ba farga ba, ni ma ba zan bar ki ba. Maryama zuci baki kini ba, buri nake miya aure na san ba za ki guzan ba. Maryam san kike karuwa, kin zamgane har da jina ke zan kira yar uwa. Na yarda za mu zama da ni da ke cikin rayuwa, kin zama tauraruwa. Daga zuci kina ciran damuwa, ni dan habu na ki ne ki kare rike ni mai rayuwa. Maryam ce take zuciya, ke zan baiwa ragama ta da akalaki tafiya. Duk inda zaki zana je ke na fi so cikin duniya, ƙaunar kina zuciya. So na sanya huce dukiya, ke zana ya bayan ce yar uwa ta Maryama babbar ɗaya. So zai maka ne har zuciya, in ka rike mai amana ya rike ka ba shan wuya. Da ka shige damuwa ya dinga yi maka tambaya, nazari nake jiya akan so na ki masoyiya. Zaɓi na bai wuce naki ba, tunda kina cikin zuciya. Ƙaunar kina zuciya, da ke nake so mu zauna abokiyar rayuwa. Su baya waɗansu ko suna tafiya, dace na so ba siyo ba domin sa ne suke shan wuya. Habu kwana goda sararki na Rabbu mai duniya, na samu babbar diya. Da ce Maryama sarauniya, na zaɓi in dinga zancen ki kullum Maryama zinariya. Launin mutane yana sauyawa cikin duniya, kaya na sawa da kaya na abinci har dukiya. So ne silar duk mutanen da suke zuwa duniya, so bai zamo aibu ba. AS ne ma ba zan bar shi ba, domin sane na yi take na tun da ban bar shi ba.